Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Kamar da kuke gani, yau bidiyon mu akan WhatsApp ne, irin idan mutum yana a group su duka abinda aka turo su buɗe direct a wayan shi saboda su cika mai waya. To shi ne za mu bayar. Na farko dai za ki shiga a app ɗinki, sai ki shiga a inda nayi arrow nan saboda shiga setting. Idan kika shiga ga setting nan kamar da kuke gani, za ki shiga a chat. Idan kika shiga chat nan inda nayi arrow, kina shiga za ki ga inda aka sa media visibility. Idan yana on za ki gan shi da kala, idan kuma yana off, idan yana on za ki mai da shi off, idan yana on za ki gan shi da kala. Shikenan ki mai da shi off, ba zai sake downloading directly zuwa wayarki ba. Fatan mun fahimta. Bye.